Ni sarkin musulmi na yi murna da Allah ya bani iko bisa ga wannan sabon shiri wanda an ka yi ma gaskiya ta fi kwabo. In bayyana muku abin da muke nufi ni da sarakunan Nijeriya ta Arewa duka tun da farko. Bisa ga kafa wannan 'yar takardar tamu, maƙamnaciyarmu, abokiyar hirarmu mai bayyana mana gaskiyar jita-jita. Tun farko mun ƙulla samar da wannan 'yar takarda don ta zama abin amfani ga dukkan mutanenmu da ƙasarmu, don mutane waɗanda suke zaune nesa ga manyan garuruwa su rinƙa jin abubuwan da ke faruwa cikin manyan alƙaryu na nesa, kai har ma cikin duniya duka, ta taimake su kansu su riƙa wayewa sannu-sannu, suna riƙa jin irin zama da ake yi nufin yi na zamaniya. Yau fiye da shekara 6 kenan ana buga gaskiya ta fi kwabo. Tun ana shakkarta, sannu-sannu yanzu gashi har ta kafu, ta zama ita ce abokiyar hira ga mutane da yawa. Wato nufinmu da ita na game da amfani ya fara bayyana kenan. Tun ana sayanta haka kamar tilas, da sannu-sannu har mutane da kansu sun ka riƙa farantarta. Ana farautarta da zaran an ga lokacin kawo ta yayi, an riƙa tambaya kenan ga masu saishe ta. Tun ana sai da ita da kima, yau gashi abin da ake sayarwa nata kowane mako 2 ya fi guda 20,000. Mutane da yawa sun koyi karatu da rubutu a gida, ba don komai ba sai don su iya karanta ta, don kada su rasa jin abin da ta kunsa. Kai har tsofaffi waɗanda sun ka wuce koyo suka rika sa yara suna karanta musu labarinta. Har wa yau kuma kullum mutane, samari da manya, sai ƙara himma suke yi da koyon baƙaƙe don su samu iya karanta ta. Wato abin ya zama riba biyu kenan. Baicin ƙara sa mutane su koyi karatu da rubutu, ita gaskiya ta fi kwabo, kun sani, ita ke ɗauko labarai na nesa wanda ba mutane duka ke da ikon ji ba, ta kawo musu shi kusa, kuma ta ɗauko ilimi wanda ba mutane duka ke da ikon sani ba, ta kawo shi kusa. Tana ƙara waye matalakawa ido yadda za su gane abubuwan da ke cutar su da waɗanda ke amfanin su. Zaman duniya baya daɗi sai jama'a sun gane amfanin himma da gama kai da gaskiya da taimakon juna.